Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da ni a wannan lokaci da nake kawo muku fa'ida don taimakon al'umma. In dai kana yawan samun faduwar gaba ko kuma yawan mafarkai na ban tsoro, ko kuma idan ka farka daga bacci mafarkinka ka neme shi ka rasa, ko kana mafarkin ruwa ko kana mafarkin maciji, ko kuma idan ka samu kuɗi suna lalace maka ba ka gane kansu. To da yawa akwai matsaloli da ake samu daga matsalar shaidanu, wani lokacin kuma ana samu daga matsalar sihiri jifa. Akan iya tura wa mutum aljani akan harkokinsa, sai ga komai na harkokinka suna dagulewa. To bi iznillahi akwai magunguna da idan ka yi amfani da su za ka warke daga wannan matsala taka bi iznillahi. Ko kuma kana yawan samun faduwar gaba, ko kuma a kowane lokaci za ka ga ranka yana yawan ɓaci kamar dai irin na alamomin mai fama da ulcer. To kuwa bi iznillahi akwai magunguna waɗanda ko da sihiri aka yi maka bi iznillahi za ka warke. Sannan kuma idan shaidanu ne, don wani lokacin za ka gama kana ganin shaidanu a mafarki, ko kuma ka riga haɗuwa da ɓacin rai, ko kuma yawan ɓatawa da kwastomomi, ko kuma ka ji kowa ma ka tsane shi da sauransu. So hakika akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda indai mutum yana cikin wannan damuwar bi iznillahi za ka dinga jin waɗannan abubuwa, amma in sha Allahu za ka warke. ‘Yan uwa a sani cewa dukkan cuta tana da magani. Allah bai halarci cuta ba sai da yayi maganinta. Bi iznillahi wannan magani ne muke badawa, sannan kuma Allah shine mai waraka, shine zai baka sauki a bisa duk wata cuta da take damunka bi iznillahi. To ‘yan uwa da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Duk mai neman wannan magungunan namu zai iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu. Wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.